Suwaye ne ku? Kun dakatar da jirgi kun tawaye mun bacci? Me yasa kuka dakatar da gaba ɗaya jirgi? Dan kawai ku suburbuɗe ni kaɗai. Shin kun yi hauka ne? Minti ɗaya. Matukin jirgi, za ka iya tafiya? To yanzu ku gaya mun. Kai cutu ne mutumin Gudka Raj Bahadur ko ba haka ba? Kaga bai, domin rabuwa da ciwon kan aikin ɗan sanda shine ne fata-fata da jarabawa na zama shugaban yanki. Yanzu cikin annashuwa na nufi hanyar gida, ba daidai bane ku gimtse min tafiya. Me matsalar ku ne? Bai ne ya ce mu kai ka raye. To ku kai ni din. Kai, san ka moshi. Ka taɓa ziyartar Andara? Illa bai. Sauka lafiya! Kai! waɗannan sarƙoƙin ne mai haka kamar wani bijimin biki. Ni tauraron YouTube ne fa. To yanzu zan nuna maka yadda ake wasu ɗaukannin. Yaya! Kai mai faru ne? Yaya! Joto. Barka. Nan da wasu sa'o'i biyu, jirgin akal takt zai biyo ta kan wannan diga. Gara kan nan ka ƙaraso nan. Idan ba haka ba duka 'yan jagaliyarka za su yi jaga-jaga a nan wajen. In ban zo ba ɗin me za ka yi? Ba ka zo ba? To ai kenan. Wanda ke bacci a kusurwa ta farko na hannun damanka cotu ya san jadawalin mutanenka, haka zalika ya san sirrikanka da yawan gaske. Za a yi ba shi. Maraba da zuwa bai, na ji ka ba su umarnin cewa su gama da ni. Yanzu kalle su sun gagara tashi. Yaya, akan takatun karuwa ne ana kai wani abu. Yalla bai dan Allah ka saki coto mana. To ni kuma ta ya zan ban nan? Ka gani na rasa jirgina. Yalla bai zaka iya amfani da jirgina. Ashe so ma zaka iya rike shi yalla bai. Ashe cin hanci ne? Wane ne na baka cin hanci yalla bai? Ungo ga tikiti na jirgina. Wannan naka ne? Wancan kuma nawa ne? Ja jirgi, ya na ganka da fatari. Wallahi dai ina bacci ta so ne yalla bai. To shi kenan mu je.